Na farko akwai wanda na je muka yi dambe saboda in ga na yi wa Rayya bajinta. To nan damben da muka yi da na koma masauki na, a bisa hakikanin gaskiya sai da na yi zazzabi. Zan ibu sawun kafa Rayya abin wani aboki na wani mai nama, ita kuma ta zo siyan nama a wajen. To a lokacin da na leko kawai sai na ga sama ta yi baki, hadari ya haɗu. Shi ne na fuskanci cewar wannan samun ba zai kwasa gona ba. Danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shirye masu kayatarwa da nishaɗantarwa. Wane mutum? Ai Rayya ba matar ƙaramin mutum bace ba, matar babban mutum. ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.